Lionel Messi ya kafa tarihin zama dan wasa mafi tsufa da ya zira kwallo uku a wasa guda na gasar cin kofin duniya da ake kira da hat-tricks. Dan wasan na kasar Argentina ya zira kwallaye guda uku a ragar kasar Algeria. Haka shi ma Kylian Mbappe kwallaye guda uku suka rage ya zamanto dan wasan da ya fi kowa a tarihin kofin duniya, a yayin da Erling Braut Haaland shi ma wasansa na farko a tarihin gasar cin kofin duniya ya fara da kafar dama inda ya zira kwallaye guda biyu. Sunana Ismail Abba Tanga shi Tanga Sport Niger. Sadio Mane lamba 10 da ke buga a salo irin na Rabiu Alpele na kan koma lamba 4 ne kai kawo kamar Declan Rice. Kafata ta hagu zazzafa ce mai kamanceceniya da matashin dan wasan nan Lamine Yamal. Bar mu shiga ciki mu ji abubuwan da ke faruwa a gasar ta cin kofin duniya. A wasannin da aka fafata a ranar Talata dai wasannin sun kayatar, musamman wanda Tanga Lions ta kasar Senegal ta fafata da Le Bleu ta kasar Faransa. A wannan wasa dai da aka barje gumi, kasar ta Senegal ta buga minti 45 na farko ba tare da samun tuntube ba, sai dai Kylian Mbappe ya jagoranci Le Bleu din a bayan dawowa hutun rabin lokaci inda ta ragargaje Senegal din da ci 3-1. Kylian Mbappe dai a wannan wasa ya zira kwallaye guda biyu wanda yanzu haka yasa ya daidaita kwallayensa da wasu manya-manyan 'yan wasannin kwallaye a 'yan kwallo a tarihin gasar cin kofin duniya. Yanzu haka yana da kwallaye guda 14 daga gasa 3 na kofin duniya da ya fafata. Kada a manta wasa na farko kawai ya buga a wannan gasa da ake ci gaba da gudana a kasashen Amurka, Mexico da Canada. Kylian Mbappe ya zira kwallaye guda biyu, yanzu haka kwallaye 3 suka rage ya zama to dan wasan da ya fi kowanne zira kwallo a tarihin kofin duniya. Haka shi ma wato ɗaya daga cikin 'yan wasan na gasar Faransa Brady Bacola ya zira ɗaya kwallon da ta tabbatar da nasarar Faransa a kan kasar Senegal a wannan fafatawa da suka yi, wanda kuma yanzu haka Kylian Mbappe ya zama dan wasan kasar Faransa da ya fi kowanne cin kwallo a tarihi. Ya wuce Thierry Henry tuntuni, yanzu kuma ya wuce dan wasa wato Olivier Giroud. A daidai lokacin da dan wasa Kylian Mbappe yake neman kafa tarihin zama dan wasan da ya fi kowa cin kwallo a tarihin kofin duniya, shi ko tsoho mai ran karfe Lionel Messi na kasar Argentina wato sarkin na Rosario ya zira kwallaye guda 3 rigigis a wasan da Albiceleste ta kasar Argentina ta doke kasar Algeria da ci 3-0. Dan wasan Lionel Messi ya zira kwallaye guda 3 a wannan fafatawa da yasa ya zamanto dan wasan da ya fi kowa yawan kwallo yanzu haka a gasar cin kofin duniya, ko in ce ya daidaita yawan kwallayensa da tsohon dan wasan kasar Jamus Miroslav Klose. Miroslav Klose dai kamar yadda aka sani tsohon dan wasan kasar Jamus ne wanda ya wakilce ta amma a gasar ta cin kofin duniya, fara da gasar da aka yi a shekara ta 2002 a kasashen Korea da Japan, inda idan ba a manta a wannan gasar dan wasan ya zira kwallaye musamman masu yawa a ragar kasar Saudi Arabia. Yanzu haka dai Lionel Messi a kwallonsa daidai da Miroslav Klose 16 a gasar ta cin kofin duniya, kuma ya zamanto dan wasa mafi yawan shekaru da ya taba zira kwallo 3 a gasar cin kofin duniya, da yasa ya rusa tarihin da Cristiano Ronaldo ya kafa na zira kwallaye guda 3 da Ronaldo ya yi a ragar kasar Spain a gasar da ta gabata da aka fafata shekaru 4 da suka wuce. To baya ga waɗannan shi ma dan wasa Erling Braut Haaland na kasar Norway ya jagorance ta samu nasara akan kasar Iraki da ci 4-1 a wannan wasa dai. Dan wasan na kungiyar kwallon kafa ta Manchester City ya zira kwallaye guda 2, wanda yanzu haka yasa Lionel Messi yana da kwallaye 3 a gasar cin kofin duniya, sai Kylian Mbappe ne ke da kwallaye guda 2. Haka shi ma Erling Braut Haaland yana da kwallaye guda 2 a wannan gasa. Ɗaya wasan da aka fafata, Austria ta doke Jordan da ci 3-1, kuma a karo na farko da kasar Jordan ta taba zira kwallo a gasar cin kofin duniya. Dan wasa Ali Alwan shine ya kafa tarihin zama dan wasa na farko da ya ci wa Jordan kwallo a gasar cin kofin duniya. Wannan ba karamin wato tarihi bane da wannan dan wasa ya kafa. Kamar yadda aka sani gasar nan ta cin kofin duniya da aka yi expanding zuwa kasashe guda 48, akwai kasashe da wannan shine karo na farko da suke fafata a gasar cin kofin duniya. Mun ga irin suke Vade da ke wakiltar nahiyar Africa, wasan da ta fafata da La Rojas na kasar Spain wanda aka tashi babu ci. Haka kuma a dai gasar cin kofin duniya
mun ga kasashe akwai kasar Curacao wacce Jamus ta doke ta da ci 7-1 ita bata shiga gasar da gafar dama ba. To a gasar da ta cin kofin duniya a yau din nan za a fafata wasanni mabambanta da juna. Portugal mai Cristiano Ronaldo a yau din nan za ta fafata da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Congo daga yankin nahiyar Africa suka fito. To a yau za a fafata wasa tsakanin Portugal da wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Babban abin tambaya a wannan wasa shine shin Cristiano Ronaldo zai bi sahun babban abokin hamayyarsa da suka shafa sama da shekaru 17 suna mahangurba da juna wurin zira kwallaye a wannan wasa da za a fafata. Abin da za mu jira mu gani kenan. Messi yanzu haka ya daidaita yawan kwallayensa da Miroslav Klose kamar yadda na gaya muku. To Ronaldo da kasarsa ta Portugal za su fuskanci Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ita ma Three Lions ta kasar Ingila yau za ta bude gasar, sai dai wasa ne da ba zai zo mata mai sauki ba. Barje gumi ne da kasar Croatia tana da manyan yan wasanni irin su Luka Modric, irin su Perisic, dukkanin su za su fafatawa kasar ta Croatia wannan wasa. Sai dai Ingilan karkashin jagoranci mai horarwa Thomas Tuchel tana ta yin gurin ganin ta lashe gasar a karo na biyu tun bayan nasarar da ta samu a 1966 lokacin da ta dauki nauyin gudanar da gasar, kuma ta lashe wasan karshe da aka fafata a filin wasa na Wembley da ke birnin London a wancan lokaci. A kodon lokaci Ingila suna cewa it's coming home. To ba mu sani ba ko a wannan karo gasar cin kofin duniya za ta tafi kasar Ingila, amma dai sai ta fara barje gumi da kasar Croatia a wannan rana, yayin da Black Stars ta kasar Ghana su ma yau yan wasan Black Stars din da kasar Ghana za su shiga su raba aya da tsakuwa a wasan da za su fafata da kasar Panama. Babban abun da ba zai yi magoya bayan Black Stars din daɗi ba shine shahararren dan wasan kasar Ghana da ke takale da kungiyar kwallon kafa ta Villarreal da aka fi sani da wato Thomas Partey ba zai samu damar buga wannan wasa ba, domin kuwa kasar Ghana za ta fafata wasanni a kasar Canada, inda hukumomin kasar Canada suka hana dan wasan shiga kasar su saboda zarge-zargen da ake masa na haikewa wasu 'yan mata a yayin da yake wakiltar kungiyar kwallon kafa ta Arsenal. Duk da dan wasan ya ɗaukaka kara na ganin cewa ya samu damar ta shiga kasar Canada, ya tallafa Black Stars a wannan wasa, amma dai hukumomin da kasar Canada sun yi nasara a kansa, wanda hakan ya sa Ghana za ta buga wasan ba tare da shahararren dan wasan ta ba. Sai dai in ba a manta ba akwai captain din tawagar ta Black Stars a kasar Ghana wato Andre Ayew zai wakilce ta a wannan wasa. Haka kuma akwai shahararren dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta Manchester City wato Shima Anton Semenyo zai fafata kasar ta Ghana wannan fafata.